tsoro, gagar na kaki fasa taro. Malam Nasir Ahmad ne gamji guda ɗaya baya tsoro, kuma shine hasken taro, in babu shi ba taro, da ya tafi an gama taro. Rufa'i mai ilimi ne ga hakuri kuma gashi da kwazo, mai hali na mazajen farko, dan da masa ya girma sai hakuri dan ba ku iya mai. Rufa'i ya yi mana komai, addu'a min ya gun mai san mai, domin Allah ya tsare mai, komai ya roƙa Allah kai mai, dan ba zai yi halin wancan ba. A Kaduna mu sai ba ma, Rufa'i uba na babba, sasaran daure makiya ne mahasada ba za ku iya ba. Allah ne mai kare shi kuma shi ne za ya tsare shi. Rufa'i babbar gayya, zaɓi na Kaduna a gwamna. Rufa'i babu irinsa, ga kishin addininsa. Rufa'i ne wuce gasa, ba kula da al'adarsa. To ga gwanki shabara, al'umma sun yarje ma malam ka zo kai yo gwamnan mu. Dan kai ne mai kishin mu, kai ne wanda ka san matsalar mu. APC ce fatin mu, mai tsantsiya share masiyata. Rufa'i ne zaɓin mu, ya Allah kai mai gwamnan mu, Allah kai mai gwamnan mu. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni shanji ba za mu bi yan lema ba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Da fari na sa sunan sarki Allah da yake bayarwa, mai bawa mutane mulki in ya so kuma ya karbewa. An raza ku Allah kai mana arzikin da bai yankewa, Allah ka haɗa mu da alkhairi ya sarki na ya rabba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Karo dubu na salati ramfani ga manzan tsira, almusa da ba kogin rama wannan da ke da bishara. Salati ba adadi Allah nin ka shiga abban zara, Allah ka daɗa mana ƙaunarsa mai sansa ba zai tabe ba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Usman nake mai waƙar gwamna na Kaduna mazajen fama, Rufa'i gwamnan APC mai ayyukansa da himma. Jirgin fitan talakawa ga raba gardama mai alfarma, Usman S. Aliyu mai waƙa idai maka fatan girma. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Yau abin nema ya samu wanda muke so ya amsawa, sai mu shirya maza da mata domin zaɓe yana tahowa. Mu bi wanda ya dace mai kirki shine zai ba mu kulawa. Rufa'i nake nufi a Kaduna ba za mu bi yan wawa ba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Shi ne zai mulkin adalci ba irin mulkin kaska ba. Kaska rafuwan jini ita ce bata damu da addini ba, masu ɗauko tallan mai malafa ba su damu da al'umma ba. Kai tir da halin mugun bawa bai gaji halin kirki ba. Gagar da kake fasa taro, Kaduna muna APC. Ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa, Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Tsantsiya muka ɗauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Tafiya da gwani mai daɗi idan ganin mai alkhairi ne, duk gwanin da yake da bakin hali kaurace masa addini ne. Rufa'i mai datta koken halin ka abun koyi ne, duk
2215 APC gwamna El-Rufai kai muka zaɓa. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Bangon sukari ne kai gamji ko ya bi ka dole ya lasa. Tallafin da yake wa al'umma kama garin mu babu irinsa. El-Rufai gwarzon jagora yau ka zama gagara gasa. Manya yara mata da maza kowa yana sai baba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Sababbin titi in mun zabe shi gamji zai mana wannan. Ba wai gyara zai yi ba a titin Nasiru ya wuce wannan. Sababbi zai yi sannan zai sa wuta kuma kan titin nan. Zai yi mana aikin alkhairi El-Rufai ba za ya ki ba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Bangare na lafiya gwamnan mu anan zai ba da kulawa. Dukan asibitin ma a gyara su magani ake bayarwa. Haihuwa kuma za a yi kyauta al'umma miyo dubawa. To ranar zaɓe sai mu fito El-Rufai ba za mu bari ba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Bangaren ilimi ma zai duba kuma sannan zai mana gyara. Bangare na ruwa ma ku yi haƙuri in ya zo nan ma zai gyara. Albishir gare ku manoma El-Rufai ina da dabara. Zai ba ku takin zamani kowa ya zo shi ya karba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Bangaren mata yau zan duba ga dama ta zo gunku. El-Rufai alkhairi ne shine wanda yake kishin ku. Zai ba kowa haƙƙinsa sannan jari zai babba ku. Zaɓe in ya zo APC El-Rufai shi za ku zaɓa. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Tsohon minista gaishe ka El-Rufai ba zan manta ba. Ayyukan da ka yi wa al'umma na san ko ba sa manta ba. Lokacin ka Abuja ta fes El-Rufai ba ma manta ba. Ministan FCT ka rike a baya ba kai barna ba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Gaskiyar ka ta zama maka alkhairi ba na babu irin ka. Ma'aikatu da yawa ka rike gwarzo na tsabar adalcin ka. Addu'a muke yi mai girma Allahu ya yo kare ka. Gaskiyar Buhari ya saka kare shi ba ka buhun iska ba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Ka gaisuwa a gurin gwarzon mu Janar Buhari uban talakawa. Mai alkawari na cikawa Janar Buhari abun ayabawa. Gwarzo ne bai juya yi buhun kaya ka wuce dannawa. Shugaba na kasar mu na gobe Janar Buhari uba ne babba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. El-Rufai Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Maza da matan cikin Kaduna ga alkhairi nan ya danna. Ga gogagge nan kan aiki Malam Nasiru bai bonono. Ƙuri'un mu tarewa Malam El-Rufai Kaduna mu danna. 2015 yayi gwamna a Kaduna ba za mu bari ba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam
sanin Allah bai cin hakin talakawa. Kaduna mu zamtuna alkhairin da ya kawo bai kosawa. Matasa sun samu aikin yi a garin mu ringa tunawa. To ku saka mai da riwon ƙuri'o yan Rufa'i uban talakawa. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. Yar Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Sai wadda ta dau nauyin waƙar gwarzo jigon al'umma. Da mu samai tarwatsa taro akan ka kullum ke shan fama. Ta tsaya ta rike mutuncin ka sannan akwai ta da himma. Dijan a kawo muna barka tafiya sannu toren giba. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. Yar Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Dijan a kawo tana yi Malam Nasiru diddominka. Ta taimaka wa matasa ta bi da su a cikin tafiyarka. Kuma ta zama to sarkin yakin takara akan gwamnanka. 2015 za ka zama gwamna na jihar mu Kaduna. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. Yar Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Usman nake mai waƙar gwamna na Kaduna mazajen fama. Yar Rufa'i gwamnan APC mai ayyukansa da himma. Jirgin fitan talakawa ga raba gardama mai alfarma. Usman S. Aliyu mai waƙa idai maka fatan girma. Kakar da kake fasa taro Kaduna muna APC ga Malam Nasir Ahmad jagoran talakawa. Yar Rufa'i Kaduna muke so mu ba mu yarda da yan wawa ba. Sun siya muka dauka ni canji ba za mu bi yan lema ba. Kun saurari waƙa daga bakin Usman S. Aliyu ta mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar APC Malam Nasir Ahmad ɗan Rufa'i wadda Dijan a kawo ta ɗau nauyi. Don neman ƙarin bayani 080 63 88 88 60. Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin.